Ya manzo Habibuna baban su Fadima. Himma ce, domin ina son kiwo. Kiwo ne daga cikin noma. Alhamdulillah ina yin kiwo na kaji. Sannan kuma kamar yadda na bayani ba abin da nake son dora sai noma irin na albasa zan fara. Mu matafiyar mu manzon Allah. Mai ɗayan da ba na ɗayan shi, na biyun da ba takwaran shi, an ga za a san ƙarshen shi. Duniya tana neman shi, lahira Alhaji tana. Busiri Tar'udu, Kano, Najeriya, sarkin sha'iran ƙaramar hukumar Gwale. Na'am. Ko za ka iya ba mu takaitaccen tarihinka a takaice? Alhamdulillah ni an haife ni a Kano Municipal a ƙaramar hukumar Birni cikin unguwar Gabari. Sunan mahaifina Malam Salisu Aliyu Gabari. Kuma an haife ni a nan Gabari, na taso na yi Islamiyya, na yi makarantar boko tun daga firamare, sakandare, haya institution, jami'a, digiri na ɗaya. Kuma an yi yabo, an shiga karatuka daban-daban da gurumi irin na rayuwa, alhamdulillah. Me ya ja hankalinka shiga janibin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Janibin yabon manzo Allah shi wannan a nono ma aka sha. Domin mahaifina mai hidimar manzo Allah ne, ya da duka cikin waɗanda suka assasa maulidi a cikin jihar Kano. Wannan ita ce mashaya. Sannan na biyu, na ga malamai suna yabo a rediyo, in ji na yi kuka, na yi hawaye, in ji ana yabon sayyidina Rasulullahi, na yi kwanta a mafarki da manzon Allah. Wannan shi ya ja hankalina tun ina ƙarami, na zama ina iya rubuta ƙasida na je na kai a duba mun, a yi min gyara, kuma in rubuta ta, kuma in zo in fito in nashara ta. Ya kai ka samu kanka wanda aka yi wa naɗi na sarauta a janibin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To alhamdulillah, ita duk wanda ya ga an masa naɗi na sarauta, sha'irai ne suka zaɓe ni. Tun lokacin mai girma marigayi da Ado Bayero, Allah ji kansa, bayan an kafa ita wannan masarauta, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce to zan kafa masarautar sha'irai a jihar Kano, saboda duk Najeriya babu inda ake yaban sayyidina Rasulullahi da ya kai bunƙasar Kano. Ya kafa Alhaji Ibrahim Kaule, shi ne sarkin sha'irai na jihar Kano. Bayan ya zaɓe shi, ya naɗa shi, an yi naɗi, sai ya zama tun muna fita wajen jihohi irin su Kaduna, Jos, Plateau, Zamfara, Kebbi, mu je mu naɗa sarakunan sha'irai. To kuma mu sai aka dawo aka ce to tun da haka ne a ƙananan hukumomi na jihar Kano 44 a zo amma zaɓe za a yi, sai sha'irin da daɗe yana yabo, kuma sai mai jama'a wanda yake yana mu'amalar jama'a ba zalunci da ba abin nan, sai ma an yi zaɓe. To aka zo aka zaɓe ni na zama sarkin sha'irai ta hanyar zaɓe, wanda sha'iran da suka zaɓe ni kusan akalla mutum 170 da wani abu. A cikin mutum 170 da wani abu su ne suka kaɗa mun ƙuri'a na zama sarkin sha'irai, wanda alhamdulillah gashi muna ci gaba da jagoranci bisa adalci da amana. Alhamdulillah. Kai kake rubuta kasida da kanka ko ko rubuta maka ake yi? A zo kasida, gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa maka a can baya, ita kasida na tun ina ban fi Abubakar Sadiq ba, shekara 11, 12, 13, wallahi nake ganin yadda ake fara rubutawa. Kuma in na rubuta zan kai wa babata, a kai wa babana, sannan a ce in je kai wani malamin, Malam Jamil Feroz. Har ta zo ana kai wa Shehu Nasir Kabara, har ta zo almajirin Shehu Nasir Kabara, irin sha'iran mu Rufai Ayagi, Rabi Usman Baba, Sidi Abba, Sidi Musa, za su duba mun ita, gyara tun ina ƙarami. Wacce kasida ce ka fara rubutawa a cikin kasidunka? To kasidar da na fara rubutawa, akwai wata kasida wadda ake ce masa Abokiya. Saboda lokacin da na fara yin ta ina ƙarami, da na yi waƙar da sai na ja samarin unguwa, sai zama to wasu suna kasayya da ni, don me yasa zan ja samari. To sai yaran suka yi wannan waƙar Abokiya, suke mata suna, wadda ke cewa ya manzo Habibuna baban su Fatima, da sunan Allah Ubangiji sarkina, ka kare ni daga sharrin dare da rana, in samu in yo kasidar baban su Fatima.
Wacce kasida ce bakandamiyanka a cikin kasidunka? Kasida da take bakandamiya ta, kamar yadda na faɗa, akwai kasidar da nake yin ta wadda ke cewa manzan Allah ni kai na riƙa, manzan Allah ni kai ne haske na, manzan Allah ni kai na riƙa, manzan Allah ba dan kai ba, manzan Allah ba dan kai ba, da tuni Allah bai halicce mu ba. To wannan ce bakandamiya ta, wanda duk taron da ake yi, duk sha'irin da suka haɗu a Kano, in aka yi kiran sunana, wannan kasidar nake fara. Shekaranka nawa da fara yabo, kuma adadin kasidunka sun kai nawa? To shekarar da na fara yabo gaskiya wajen kusan 1983 tun daga shekarar 1986. Yanzu kasidunka sun kai nawa? Gaskiya magana in kirdado zan yi daga wannan lokacin kawo yanzu, waɗanda suke a rubuce a gaskiya zan samu kimanin su kai 600 da wani abu, wanda ake rubuta almajirai su karanta, 'yan da'irar mu maza da mata su karanta, waɗansu ma a cikin sha'irai a rubuta a ba su karanta su dinga yin ta. Gaskiya ba zan iya faɗa ba, amma dai kuma adadin da na faɗa gaskiya magana na kai ko fiye da haka. Wannan hanyoyi ka bi domin rainon Sadiq a matsayin kalifanka? Hanyoyin da nake bi shine kullum ina nuna masa annabi nan da yana tambaya, zaka ji ya jiho maka applying question, zai ce maka wai annabi yaya yake ko meye manzon Allah. To irin wannan sai nake gaya masa cewa to kaga annabi nan da nake zuwa mu yaba, kake ganin ina yabo tun kafin a haifi mahaifiyar kama nake yin yaban nan a harka ta kenan, har ta taso ta sani, domin ita ma ɗaliba ta ce, ta taso ta sani akan abin da ta sani kenan. To wannan ana yin komai saboda shi, saboda ƙaunarsa, kuma babu inda matsayin da ba za a kai ban aka rike shi. Na ga mun na ce an biya mun, na je na gaida sayyidina Rasulullahi ba ko kabo na, an ban abinci na ajiye a gida, na rike guzuri, na je raula ta sayyidina Rasulullahi, na yi masa baitika, duk ba irin arzikin da na samu ba. Na ce to kai ma so nake ka gaje ni, duk da a cikin yayana ban ga wanda ya ɗau wannan tuba ba kamar ka. Gashi nan yaro ne amma kuma alhamdulillah sai in yawo ma ni ban je wajen da yake zuwa ba a yanzu haka. In na gaji na dan kwanta da shi, abba ni bari in fita, sai ya dan uwansa ya dauke shi, sai sai tafi da masu yi masa amshi a je a yi baitika a wajen maulidi ko majalisi. A matsayin Sadiq ɗanka ne kuma kalifanka ne, wacce kasida zaka bashi dama ya rera mana a cikin wannan shiri? Alhamdulillah akwai kasidu da dama da ke rera, amma wacce nace je yi ni matafiyar da ya sani ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ne masa kasida na rubuta masa, na ce mu matafiyar mu manzon Allah, ce wacce na fara ba shi dama ya fara rubuta, ya fara karanta ta. Da sai ka yi mu matafiyar mu manzon Allah, mu matafiyar mu manzon Allah, mu matafiyar mu manzon Allah, mu matafiyar mu manzon Allah. Mai ɗayan da ba na ɗayan shi, na biyun da ba takwaran shi, an ga za a san ƙarshen shi, duniya tana neman shi, lahira tana mararin shi. Mu matafiyar mu manzon Allah. Na'am, kana yin noma ko kiwo? Alhamdulillah, ai ina yi, himma ce, domin wallahi Allah ya sani ina son kiwo yana daga cikin noma. Alhamdulillah ina yin kiwo na kaji, sannan kuma kamar yadda na bayani ba abin da nake son dora sai noma irin na albasa, shi zan fara. A matsayinka na sha'iri, wanda gudunmawa za ka bayar a ɓangaren noma da kiwo da kasuwancin amfanin gona? Kamar yadda a matsayina na sha'iri, muna da jama'a wanda kuma yana da kyau gaskiya a waƙance za mu kawo baitika waɗanda za mu dinga wayar da kan sha'irai masu yi wa manzo Allah, saboda dubban sha'irai akwai su a jihar Kano. To kuma Allah sai ɗora mana jagoranci, to ta ƙarƙashin wannan jagoranci za mu yi amfani da wannan damar a waƙance mu janyo hankali ɗan mu sha'irai da harkar noma da shiga harkar kiwo, domin a samu ci gaba, kowa ya dogara da kansa. Kaga ba batun bara, ba batun a bani kaza, ba batun a zauna sai madadi sai zo, dama kana noma, dama kana kiwo.
alhamdulillah ni ina biya shi na ce ina noman kaji. Wanne fata kake da shi ga wannan kafa mai albarka? Wannan gidan rediyo addu'a ce himma rediyo alhamdulillah himma shi Allah ubangiji ya da diga waɗanda suka kafa ta addu'a ga Allah ya ƙara kafa su